Yo buba langalzo ka je gidan mai ango ka gaya mai gobe akwai suna open gidana gaskiya baba na ga alamun kwana mun kullun kana ta kura min jiwa ake gaskiya ba zan yi ba amma je to barin je ne kawai yanguwa gashi da kai na gode kenan kamala Allah dai ya shirya assalamu alaikum walbus na aikon guran kun zan yara muku cewa fego fish da fiyasa akwai na suwa gofan dakin mu inda an rabi ya kai mu ah yaro tsaya mana yaro mai ga fada ne ki ga wala yaro muku ba Daman ji baba na ne yace gobe da safe in ga muku akwai gofan suna gofan gidansa shine dama